an kammala kada kuri'a babban zaben fidda gwanin shugaban kasa na jam'iyyar APC. Zaben wanda aka fara da misalin karfe 2 na tsakar dare ya zo karshe da misalin karfe 7:45 na safiyar Laraba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rahoto. Magoyan bayan jagoran APC na ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun fara tikarawa a filin taron yayin da delegate din suka ci gaba da kada kuri'un a Ibul Sukuwa. Za mu ci gaba da kawo muku da sauran labaran da aka muka zo ƙarshen wannan shirin. Shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media ga CAP. Kar ku manta ku danna subscribe ko kuma alamar ƙararrawa don samun sabon bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su.